Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa barkanmu da yau da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. A yau bidiyon mu za mu muku bayani ne akan wata data da MTN ke badawa wadda da zaran ka biyo ni cikin wannan bidiyon ina mai tabbatar ma kai ma za ka samu wannan data. Ana ce mata promo code data. Wannan data ce da suke badawa wadda a gaskiya in baka hanzarta ba ka je kai to ba za ka same ta ba. Irin nan da wata guda gaskiya za su iya rafa hana bada ta ko sati biyu ko sati guda. Gaskiya ina mai shawarta ku da ku hanzarta ku je ku nemi wannan data domin gaskiya data ce da free zaka samu. Yanzu da kan cika ku da surutu bari mu shiga mu ga yanda zamu. To da fara dai yanzu zaka je ga yanan ni da yake har riga na yi downloading din shi application din da ake amfani domin samu wannan data. Wannan application babu shi a Play Store amma zan aje muku link din application din a description kuma zan saka muku shi a comment na farko. Saboda haka da ka danna zai kai ka inda da zaka yi downloading din shi wannan application. To ga application din nan ga yanan yanzu haka zan danna in shiga ga yanan Coffee and Gen to ga yana yanzu na danna. To da zaran ka danna Coffee and Gen akwai fuskar wannan fuskar ita ce zai baka ga yana yanzu yana loading zai wuce. Ko baka da data ba dole ka kunna data ba, kawai application ne zaka danna ka shiga wannan ita ce fuskar da zai baka. To idan ya baka wannan fuskar to sai ka zo nan ka danna start. To amma ina shawartar ka idan wayar ka kana amfani da sim ne da yake ni waya ta sim ce, to idan kana amfani da sim ne ka je ka shiga can wurin data ɗinka ka je inda ake canza message kamar da MTN kaɗai zai dinga karɓar message, kar ka sa always ask ko da yaushe a dinga tambayar ka MTN za a turo ma ko Airtel. A'a, kawai ka sa cewa Airtel kaɗai MTN kaɗai shi zai karɓi message. To idan ka je ka sa da yake ni sim ce babu wurin amma ku da ke da sim zai nuna maka wurin, sai ka je a cikin nan wajen sim card option ɗinka ka zaɓi sim card ɗin da zai dinga receiving ɗin message. To sai ka zaɓi MTN kaɗai. To zaran ka zaɓi MTN kaɗai to sai ka zo nan wuraren ga inda aka sa stat nan, wannan ka taɓa komi, kawai wannan stat ɗin zaka danna. To zaran ka danna wannan stat ɗin zai ma wasu 'yan tambayoyi wurin shigowa message din. Za ka ga suna tambayar ka cewa message din ya dinga shigowa duk sakan ana tambayar ka zaka ce ko a'a. To zaka sa mai always allow, ma'ana ka bashi dama ko da message din da ya shigo ko da yaushe ya dinga shigowa ba tare da ya tambaye ka ba. To ga yanzu message din kun ga yana ta shigowa ga yanan har ya kai su, amma ina mai baka shawara da wannan abu in ya fara ka bari kama awa daya kana ka yanke shi. To shine zaka je zaka ga data ka 3 gig ka samu promo code sunanta, zaka je ka sa *131 *4#. To ta haka zaka yi take din balance din data, zaka bar shi kamar awa daya, kuma idan kai ne minimize zai tsaya. Dole sai ka je ka kunna haske ka yanda wayar ba za ta shiga standby ba, kawai ya kasance haka ka take kunna cikin haske kana yi kana shahawa dan ka ta dauke, dan da ta dauke babu haske to shi application tsayawa yake yi daga aiki. Kuma ba dole da data zaka bude shi ba, kama kashe data ka saboda cin caji, saboda zaka ba wayar ka kunna ne. Wannan ita ce hanyar da zaka bi ka samu wannan data. Kuma ga yanzu na sa in na so in danna stop zan sa stop in tsaida shi, amma yanzu ga nan daga danna stop din ga nan generating coffee ga nan har ya kai kusan 26. To haka zaka bar shi kamar awa guda ya kasance ya dai sosai, ka bar shi kamar awa daya, kuma kaka bari wayar ka ta shiga standby, kuma kaka danna minimize. To da zaran kai wannan to insha Allah kai ma kana zuwa kace za ka taka. Yanzu bari in je muku cikin za ku ga data da na samu, sai da na gwada na tabbatar yayi kana na ce to bari in bidiyo in nuna mutane domin su sauri su samu wannan garaɓasa kafin su gano su rufe ta. To ga nan yanzu na danna kuɗi na ga nan zan tura, za ku ga data da na samu. Wannan abin da yanzu nan da sassafe na yi shi, tun jiya na samu wannan abu amma ban muku bidiyo ba, sai da na tsaya na gwada na tabbatar kana na ce to bari in yi bidiyo in nuna wa mutane. Da Allah in ka ji daɗin kallon wannan bidiyo namu ka daure ka danna mana alamar subscribe, kai mana sharing, kai mana liking, yanda da zaran mun saki sabon bidiyo za a dinga sanar da kai. Daga nan ƙasa za ku ga nan ga promo code monthly ina ga nan da sahan nan na same ta 3 GB za ta expire 5 ga watan 4 2021. wannan shine a code din da zaka danna ka shiga ka ga yanda data ka take. Kuma kamar yanda na ga muku ku bar shi kamar awa daya kana ku cancel din shi, kana ku minimize ku to ku diba data za ku ga kun same ta. Wannan insha Allah da kai zaka same ta, kuma wannan abin na goda shi legend ne, saboda haka ku hanzarta ku yi kafin su rihe. Mun gode da ziyartar wannan channel namu mai albarka, mun gode muku sosai da sosai. Yawa.